Wannan shine wanda ya satar cash ɗin kuɗi mafi girma a tarihin duniya. Wannan labari ne na wani mutum mai suna Alan ɗan shekara 28 a Los Angeles. Alan ya kasance yana aiki a Armour Depot, wurin da ake ajiye miliyoyin kuɗaɗe. Dama Alan ya san duk inda ake adana kuɗi da kuma yadda tsaron gurin yake. Katsam wata rana ya aikata laifin da har ta kai ga an kore shi. Dama Alan yana matuƙar son zama mai kuɗi. Ashe ya jima yana shirya yadda zai yi sata a gun wadda za ta canza masa rayuwa. Wata rana a shekarar 1997 sai ya yi shiri shi da abokansa su biyar suka yi shiri har da zana taswirar gurin a filin ajiye motoci. Lokacin da suka kai farmaki, Alan ya shiga da mukullansa ya kama ma'aikata a cafeteria wanda dama ya san lokacin da kowa ke fitowa cin abinci. A nan ya kwaci makullin babbar ma'ajiya ya buɗe suka cika mota truck da kuɗi har kimanin dala miliyan 18.9 sannan suka gudu, wanda suka yi haka a cikin minti 30. Bayan haka suka koma gurin fati, dama a nan suka shirya haduwar farko. Bayan faruwar haka, 'yan sanda sun fara zargin Alan, amma ba su da shaidar da za ta tabbatar da hakan. Har tsawon shekara 2 babu wanda aka kama. Katsam wata rana sai wani daga cikin abokan Alan ya yi kuskure, ya siyi gida da kuɗin da har a lokacin yana ɗauke da tambarin Dunbar Ahmad a jikin takardar rafar kuɗin, wanda dillalin gidan ya kira hukuma ya tona musu asiri aka kama su gaba ɗaya. Wannan shine hoton Alan bayan an kama shi. Wannan su ne ragowar. Daga ƙarshe dai an yanke wa Alan hukuncin shekara 24 a kurkuku, wanda aka fara kamawa kuwa aka yanke masa shekara 17, sauran kuma aka yanke musu shekara 18 a kurkuku. Kada ku manta, ku danna like sannan ku yi follow. Nagode.